muje magana neman aiki muje wakan neman aiki ga wani dan yaro yayi makaranta ya kare sai ya zo neman aiki sai ya isa masinja la ilaha illallah to sai tambaye masinja idan ya tambaye masinja oga ko yana office masinja yake masa yes okay maka kanta yaro sai ya danna a cikin office shi ko wannan yaron yace masa ba ni da yahu baba na ya kaya kana ma mama na ta kaya ya ta kuma ta kaya sannan ba ni abun goro ka taimake ni ka bani aiki shi ko wannan malam yace masa nawa aiki la ilaha illallah yaran dai kukuta yayi gumi kuma ya yarbe to sai ya bashi abun goran ina bashi sai yan sanda suka danke shi da yan sanda suka danke shi mutumin nan ya ga wulakan shi yan sanda suka tike shi yan sanda suka mare shi yan sanda suka mauje shi yan sanda la ilaha illallah aka je har gun shari'a